أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم ودساك سادوا wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin gwallaga da ke na cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Yau kuma shine jajiberin wannan shekara. Muna marabtar ƴan uwanmu baƙi da suka zo daga Kano ƙarƙashin jagorancin ciyaman na Sautul Haq, Alhaji Bello, Alhaji Muhammad Bello Talha, tare da ƴan uwa da suke tare da shi, su Malam Alƙasim, su Alhaji su Malam Nura, ga kuma Sheikh Hamis Nasiri, ga Malam Nura Liman, ga Malam Nura Ali Ahmad, ga Alhaji Alhaji Rabi'u Shu'aibu, da ƴan uwa dai da suka rako, ga Malam Aminu, muna musu barka da zuwa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu wannan tattaki a cikin mizaninsu na kyawawan ayyuka, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yadda suka zo lafiya, kuma su koma gida lafiya. Don haka daga an gansu an san cewa tafsiri ya zo ƙarshe. Saboda haka suna yi wa wannan majalisi albishir cewa tafsiri na bana an zo jajibere. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana wannan lokacin lafiya. Bismillah malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ulaika yusari'una fil khayrati wa hum laha sabiqun. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. الله سبحانه وتعالى والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. سنة ولد سكي باير دا أبن سكا باير زكاة سنة تكيدة سورو شي واللي سوما سكوما واني زوا غوبان جنسو. Jiya mun tsaya akan wannan gaba, wa qulubuhum wajila, suna bayar da abinda suka bayar na dukiyarsu, na zakka, na sadaka, da ma dukkan ayyukan alkhairi suna yin su, amma kuma suna cike da tsoro an karba ko ba a karba ba. Suna cike da tsoro abinda suka yi za su samu ladansa ko ba za su samu ladansa ba. Sun dace da abinda Allah yake nema a wajensu ko ba su dace ba. Sun dace da yardar Allah ko ba su dace da yardar Allah ba. Wannan yana nuna bayan ikhlasi da suka yi da kyautata aikinsu, ba su da jiji da kai akan abinda suke aikatawa, ba sa ɗaukan cewa abinda suka aikata ya ishe su ko ya isa ya samar musu da yardar Allah. Suna jin tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba, cikin fargaba suke, duk da kuwa suna da kyakkyawan fata a gurin Allah subhanahu wata'ala cewa ba zai tozarta musu ayyukansu ba. Wanda wannan ita ce ɗabi'ar mumini, har kullum yana yin aiki ne bainar raja'i
بين الخوف والرجاء ina jin tsoro ko an karba ko ba karba ba sannan kuma yana da fatan an karba aikin sa tsakankanin waɗannan dabi'u guda biyu da waɗannan sifofi guda biyu yake bautawa Allah nahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaban tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a saboda haka cikin tsoro da fargaba da kuma kwaɗayi suke bautar Allah wannan sabanin mumini sabanin munafiki wanda shi zai cika rayuwarsa da laifuffuka amma kuma ya rika saran cewa shi ko a lahira sai ya kai labari ko sai a lahira yana da babban rabo bayan kuma anan ba kyawawan ayyuka ba yayi ba shine abinda al-Hasan al-Basri yake cewa innal mu'mina jama'a ihsanan wa shafaqa wa innal munafiqa jama'a isa'atan wa amna mumini ya hada kyautata aikinsa da kuma tsoro ga aikinsa yana yi mai kyau kuma yana tsoro ya hada duka biyu shi kuma munafiki ya hada munan aikinsa wato mummunan aiki wa amnan da kuma amincewa cewa shi ya riga ya tsira baya fargabar wani abu zai same shi nan gaba munafiki ne zai ce inna ma utitu ala ilmin indi da abin da yayi yana cewa da man can ya cancanta kuma ya cancanta ai masa haka shi ba al-Hasan al-Basri kamar yadda al-Qurtubi ya kawo a tafsirin sa yana cewa laqad adraktu aqwaman kanu min hasanatihim an turadda alaihim ashfaq minkum ala sayyiatikum an tu'adhabu alaiha na riski wata mutane al-Hasan al-Basri ke cewa na riski wasu mutane yana nufin sahabbai saboda ya riski sahabbai da dama yake cewa na riski wasu mutane yadda suke kyautata aiki suna jin kuma tsoron kada a ki karbar aikin su yafi yadda kuke muna da aiki kuma kuna ganin ba abin da zai same ku wato irin yadda suke jin tsoro akan kyawawan ayyukan su kada a ki karba sun fi ku jin tsoro akan munanan ayyukan ku kada a azabta ku akan su wannan ita ce ɗabi'ar mutanen ƙwarai kamar yadda Abdullahi ibn Abi Mulaika yake cewa na riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da 100 kowannen su yana jin tsoron munafici tattare da shi kowannen su yana jin tsoro kada ya fa ya bayyana fa shi munafiki ne wato ka duba kaga duk da yadda suka san tsarkin zuciyarsu amma wannan bai hana su fargaba ba sayyidina umar yana zuwa gun Hudzaifah ibn al-Yaman wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya sirranta masa sunayen wasu daga cikin munafikai ya gaya masa su da sunayensu sayyidina umar yana zuwa wajen sa ya zauna ya ce dan Allah ina hada ka da Allah annabi ya faɗi sunana a cikin su ka duba yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yabansa har ya koma ga Allah har ya koma ga Allah annabi ya bansa yana umar yake bai taba kushe masa ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi cikin wadanda zasu shahada su ba da ransu saboda Allah amma wannan bai sa shi ya miƙe kafa ba ya rika jin cewa ai shi shikenan ba ya da wata matsala a gaba annabi ya ambace sunan shi ya ce ai masa albishir da aljanna ya ce bashirhu bil janna sannan ya faɗe shi cikin mutane goma da aka yi wasu albishir da aljanna amma duk wannan bai sa shi ya saki jiki ba ya shantake ko ya rika cika baki su su ne wasu a wurin Allah wanda duk kaga yana wannan to wannan bai san Allah ba kuma bai cancanci a lissafa shi cikin bayin Allah ba afa aminu makarallah fala ya'manu makarallah illa al-qawmul khasirun saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanya wannan sifa cikin sifofinsu suka kuma tabbata cewa haka suka sifantu da shi da wannan da waɗannan sifofi alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun alladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladhina hum bi rabbihim la yushrikun والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون
Allah ce ulaika yusari'una fil khairati hum laha wa hum laha sabiqun. Ulaika wadannan yusari'una fil khairati sune suke gaggawa a wajen aikin alkhairi. Yusari'una fil khairati suke gaggawa a cikin ayyuka na alkhairi. Malamai suka ce ka duba ka ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da musara'a gaggawa, kuma yace fil khairati ba ma ila alkhairati ba, a fil khairati wato ta ko ina alheri ne ya maimaye su, a cikin alkhairi suke ta kai kawo gaba da bayan su, hauni da dama da haunin su duk alkhairi ne. Saboda haka aka yi amfani da fi adzarfiya, wato gaba ɗaya a cikin alkhairi suke. To ulaika yusari'una fil khairati, don haka duk inda suka nufa, duk inda kaga sun sa gaba, to alkhairi suka nufa. Ba wani inda suke gaggawar zuwa su isa sai inda alkhairi yake. Saboda haka a ko'ina ka gansu cikin aikin alkhairi suke, suna neman kuma yardar Allah. Wa hum laha sabiquna, ga wannan aikin alkhairin suke rigegeniya. Kowa yana so ya ga ya riga ɗan uwansa, kowa yana so ya ga ya yi abin da ɗan uwansa bai iya yin irinsa ba. A nan malamai sun fassara laha sabiquna, wa hum laha sabiquna da ma'ana guda biyu. Wa hum laha sabiquna, laha ɗin nan ko dai ta zama ma'ana ila, yani ilaiha ila alkhairati sabiquna, wato suna rigegeniya zuwa ga aikin alkhairi. Ko kuma ta zama laha ɗin nan ya zama min ajliha, a saboda wannan ayyukan alkhairin da suke yi, sabiquna, to sun yi gaba, sun tsere sa'a, ba a cin musu ba, sun wuce wasu, sun yi wasu fintin kau. Laha ay min ajli al'amal musara'atu fil khairati, ko al'amal al khaira, al'amal al ta'at. Saboda haka ko dai suna gaggawa, suna rigegeniya, kowa yana so ya ga ya wuce dan uwansa a cikin aikin alkhair, ko kuma saboda wannan aikin alkhairin da suke yi, sabiquna, sun wuce kowa wanda ba su iya kamo su ba. To duka kowace fuska ya boce, kowace fuska cikin fuskokin da guda biyu na fassarar ayar ya boce, ya bode Allah yake musu. Ulaika yusari'una fil khairati, suna gaggawa a cikin aikin alkhairi. Wa hum laha sabiquna, sannan suna rigegeniya zuwa ga aikin alkhairi. Wanda an san wani ita ce ɗabi'ar muminan farko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, gabanin su annabawa, innahum kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaggawa a cikin aikin alkhairi. Hakanan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka sifantu da wannan sifa ta gaggawa wajen aikin alkhairi. Babu jinkiri, babu jan kafa, babu nokewa. Jira suke su ji an yi kira zuwa ga wani aikin alkhairi, kowa ya fito ya ce ana laha, ana laha. Kowa so yake a ce shi za a sa yi wannan aikin. Hadisin nan mashhuri da kowa ya san shi, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da kowa ya kawo gudunmawa za a fita yaƙi. Sayyidina Umar ya ce a wannan karan sai ya wuce Sayyidina Abubakar, ya kawo abin da Sayyidina Abubakar bai kawo kamarsa ba. Ya tafi da sauri ya je ya raba dukiyarsa, duka abin da yake da shi a sunsu, ya raba gida biyu, ya ebo rabin gaba ɗaya ya kawo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mai kamar wa iyalanka, ya ce na bar musu kamar wannan, wato rabi na kawo. Ana haka sai ga Sayyidina Abubakar shi ma ya zo da nashi niki-niki. Nabi ya tambaye shi to bai kamar wa iyalanka, ya ce Allah da manzansa. Sayyidina Umar ya ce lalle wannan dattijo ba za a wuce ka ba. To haka suke wato gasa, amma a cikin aikin alkhairi suke musabaka, a cikin aikin alkhairi. Wa hum laha sabiqun,
suke musabaka a cikin aikin alkhairi kowa ya ga dan uwansa yayin wani abu na alkhairi zai so yayi kamar nashi ko ya wuce shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cikin sai Muslim lokacin da wasu suka zo daga Yemen suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci tare da sahabbai ya gansu duk kayan jikin su a bambace duk sun mutu saboda talauci da rashi ga alamar matsuwa tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kwadaitarwa akan ciyarwa yayi wa'azi akan ciyarwa akan taimakawa ƴan uwa akan sadaka wani daga cikin sahabbai ya je ya dauko surra wato jakar kudin sai kawo ya aje gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sauran na gani kowa sai ya tashi ya je kowa mai mudu daya mai mudu biyu biyu kowa ya rika kawo abin da yake da shi a gida nan da nan aka tara musu kayan abinci da kudi a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi maganar sa shahararriya dan sanna fil islam sunnatan hasana walahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wanda duk ya sunnanta kyakkyawar sunna a musulunci yana da ladan wannan sunnar da ya sunnanta kuma yana da ladan wanda duk ya aiki da wannan sunnar har zuwa ranar alkiyama ba tare da an tauye ladan su da komai ba wanda wannan ita ce in ka duba sababin hadis din ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga Annabi yana bayanin cewa dukkan wani wanda yayi wani aikin alkhairi wasu suka gani suka kwaikwaye shi akan wannan alkhairin to yana da lada na aikin da yayi da kuma ladan waɗanda duk suka kwaikwaye shi akan aikin sa shine ma'anar sunnatul hasana ba wai ya kirkiro wani abu sabo a addini ba kamar yadda wasu suke kokarin su dau hadisin su maka shi inda ba nan yake ba ce in ka sunnata wa sunnatan hasana su ce ma'anar sa in ka sunnanta bid'atan hasana sunnatan hasana sai su mai da ita bid'atan hasana da mai cewa ban sanna fil islam sunnatan hasana ba bid'atan hasana ba kuma idan aka dubi cewa mai wannan mutum yayi Annabi yayi masa wannan kirari yayi masa wannan yabo ai sadaka ce sadaka kuma da ma akwai ta a musulunci ba sabon abu ya kirkiro ba abin da yayi a rugulun shi ya riga yi sannan wasu suka kwaikwaye shi shine abin da ake nufi duk wanda ya kawo wani aikin alkhairi dama musulunci yayi kira zuwa ga wannan aikin ya kwadaita ai wannan aikin amma mutane sun shantake ba sa yi ko sun manta ko sun yi sanyi da ya zo ya raya wannan sunnar ya zo ya yi wannan aikin mutane kuma na gani sai suka ga a to ai aikin alkhairi ne mu ma barami namu sai wanda ya zo ya yi nashi wanda ya zo nashi to wanda ya fara yi dinnan aka gani aka kwaikwaya to shi ne Annabi ya ce yana da ladansa yana da kuma ladan wanda ya kwaikwaye shi amma ba Annabi yana kira ba ne cewa kowa ya kawo bid'a ya cusa a musulunci ya ce ga bid'ar sa hasana in haka sai a kori sunnar Annabin kuma a to waye zai zauna haka kawai tunda dai kowa in ka bid'a yana da ladan bid'ar sa da kuma ladan wanda ya koyi da bid'ar sa zaka zauna haka ne kai baka taka bid'ar ba a wallahi kowa sai ka bid'ar sa to yaushe za a yi ta Annabin kuma eh tunda ga taka in an yi kana da lada ba ma zaka kira mutane zuwa ga bid'a sunnar Annabin ba taka zaka yi ta cewa a zo a yi tunda takan nan in kai duk wanda yana da lada to matsalar bid'a wato duk sanda kaiwa maganar Annabi mummuna fassara to lawazin dinta sai sun tabuda ba sa su iyaka ba dan kamar kwadaitarwa ce kake Annabi ya ce a rika shigo da bid'o'i masu kyau kamar haka kake so ka ce in ka ce wani hadisi yana nuna cewa a zo da bid'a hasana kamar kana cewa Annabi yana kwadaitarwa cewa a zo da bid'a mai kyau a kawo bid'o'i masu kyau a kawo bid'o'i masu kyau shikenan kowa sai ka bid'a sai kuma in yace mai kyau ce baka isa ka ce masa ba mai kyau bace kai awa kai ta kawa yayi ba taka yace mai kyau ce dan kada ka kawo bid'ar kai ka ce mai kyau ce wani makocin ga shi ma ka tashi ce mai kyau ce ka ce tashi ba ta da kyau ka isa in ka ce tashi ba ta da kyau kai taka waye bai ta Allah ne ya saukar da alqur'ani ya ce taka bid'ar kyakkyawa ce kai ka ce taka mai kyau ce mutanen ka suka yarda da haka ni ma ka bari mutane nan su yarda saboda sunnatan hasana ana nufin aikin alkhairi mai kyau da musulunci ya zo da shi ash-shahid anan shine yadda mutane suka ga wannan aikin nashi nan da nan su ma sai suka shiga bibiyar wato kwaikwayansa suna yin wannan aiki na alkhairi to Allah subhanahu wataala ya ce wa hum laha sabiqun
wato suna gaggawa anan to anan ake san aga kazar-kazar din mutum a wajen aikin alkhairi aga kazar-kazar din sa ya rika gasa da dan uwansa a cikin aikin alkhairi cikin a'malin bir din san da kaji labarin wani dan uwanka yayi wani abin alkhairi yayi abin kirki to ka so kai ma gobe kai wanda ya fina shi anan babu matsala ba hasada wannan ba sunan shi hasada ba sunan shi gibta kaga wani yayi aikin alkhairi ka so kai wanda ya fina shi dan ka samu kusanci fiye da shi a gurin Allah shi ma in ya ji haushi gobe ya naye wanda ya fina ka to kaga in aka ce haka al'umma za ta yi za ta rayu suna gasa a cikin aikin alkhairi al'ummar alheri ne zai da baibaye ta ko ina zai baibaye ta ko ina zai zama alheri ya yi ko ina amma wannan ba wai yana nufin kai dan riya ba kai tsakaninka da Allah mun karanta a baya walladina hum bi rabbihim la yushriku kana yi ne tsakaninka da Allah ba kana yi ne dan a ce ka fi wani ba ba kana yi dan a kushe na wani ba kai a yabi naka a kana so ne kai wani abin da Allah subhanahu wataala zai baka lada mai yawa nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu hasada sai cikin mutane guda biyu sai ga mutane guda biyu hasada ana ita ce gibda kai fatan ka samu abin da wane ya samu ko kai abin da wane yayi annabi ya ce mutane biyu su ya kamata kai ba wannan mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi alqur'ani yana karanta alqur'ani dare da rana yana karantar da shi yana wa'azi yana aiki da shi to kai fatan kai ma ka samu alqur'ani kamar haka kai irin abin da yake yi da wanda Allah ya bashi dukiya ya dora shi akan dukiyarsa ma'ana yafi karfin dukiyarsa ba dukiyarsa tafi karfinsa ba akwai wanda yake fin karfin dukiyarsa akwai kuma wanda dukiyarsa take fin karfinsa mutumin da yake fin karfin dukiyarsa shine fa sallatahu ala halakati ya dora shi akan dukiyarsa saboda haka yakan sanya dukiyarsa inda ya dace ba inda zuciyarsa take riya masa ba ko inda yake daidai da son zuciyarsa to mutumin da kaga Allah ya bashi dukiya kuma ya dora shi akan dukiyarsa yana sanya dukiyarsa a inda ya dace yana ayyukan alkhairi da dukiyarsa yana neman aljanna da dukiyarsa to babu laifi kai kwadayin kai ma Allah ya baka dukiya dan kai irin aikin sa to wannan duka yana daga cikin babin musara'a ko sibat fi amali alkhairi gasa a cikin ayyuka na alkhairi fa hum laha sabiqun in muka dauke shi da ma'ana ta biyu wato a dalilin waɗannan ayyuka da suke yi na alkhairi ko musara'atuhum fil khairat gaggawar da suke yi cikin na alkhairi sabiquna sun yi fintinkau sun je inda wasu ba su kai ba sun kai inda wasu ba su kai ba daman kuma a cikin tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala akwai wasabiquna sabiqun akwai waɗanda sun riga sun yi fintinkau sun yi gaba wanda waɗannan ulaika humul muqarrabun su ne ƴan gaban goshi su ne ƴan fada a fadar ubangiji subhanahu wataala to wannan a fassara ta biyu kenan sabiquna laha ay min ajriha wa sabiquna laha ay min ajriha ila aljanna su suke rigegeniya zuwa ga aljanna a dalilin wannan ayyuka da suka yi na kirki shi ne wasu malamai suke cewa sa'idi a cikin tafsirinsa yana cewa ai fi meydanit tasaru'i fi af'ali alkhairi a fagen gaggawa cikin ayyukan alkhairi hammuhum ma yuqarribuhum ila Allah ba abinda ya dame su sai abinda zai kusanta su da Allah wa iradatuhum masrufatun fi ma yunajji min azabi sannan iradarsu diyarsu gaba ɗaya sun karkatar da ita zuwa ga abin da zai kubutar da su daga azabar Allah fa kullu khairin sami'u bihi aw sanahat lahum alfursatu ilay intahazuhu wa badaru duk wani alkhairin da suka ji labari ko kuma suka samu dama akan sa to suka yi gaggawa su yi amfani da wannan damar su yi gaggawa zuwa ga wannan alkhairi qad nadaru ila awliya'illah wa asfiya'ihi amamahum ويمنة ويسرة يسارعون في كل خير سن كلا سن دوبي مسو يا الله زاب من الله أغبان سو دامن سو دهون سو سنة غدا واجكين أيكين الخير وينافسون في الزلفة عند ربهم
suna gasa wajen samun kusanci ga ubangijinsu fanafasuhum su ma suka yi gasa da su malamai suna cewa wannan ayar tana nuna yabo ga waɗanda suke gaggawa cikin bin umarnin Allah subhanahu wata'ala wannan yana nuna cewa al-mubadaratu ila al-a'mal as-salihah duk wani abin aikin kwarai ya zama kai kana cikin na farko a cikin wannan aikin alkhairi kamar sallah a farkon lokacinta da sauran ayyukan ibadu to wannan yana daga cikin abubuwan da yake mafi falala to sari'u ila magfiratin min rabbikum sabiqu ila magfiratin min rabbikum ku yi gaggawa ku yi musabaqa wajen neman gafarar ubangijinku saboda haka duk mutumin da zai yi gaggawa a cikin aikin alkhairi me yasa aka ce sahun gaba yafi wanda yake na baya lada saboda wanda ya zo da wurwuri babu shakka yana nuna gaggawarsa da ainihin kwaɗayinsa ya zama a gaba wajen aikin alkhairi ko a juma'a wanda suka fara zuwa a sa'a ta farko sun fi wanda suka zo a sa'a ta biyu wanda suka zo a sa'a ta biyu sun fi wanda suka zo a sa'a ta uku haka har lokacin da liman zai hawo minbari ya fara huduba mala'iku su rufe takardar da suke yin list din waɗanda suka zo da irin ladan da ya kamata a ba su to kaga ashe gaggawa tana da wani falala fiye da wanda zai zo daga baya me yasa ko a sahabbai waɗanda suke as-sabiqun al-awwalun ai kaga sun fi waɗanda suka zo daga baya la yastawi minkum man anfaqa min ba'di al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allahi min alladhina anfaqu min qablu la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu wa kullu wa'ada allahu al-husna duk da cewa gaba ɗaya Allah ya musu alkawarin aljanna amma waɗanda suka fara rungumar musulunci tun gabanin fatu makka suka ci yadda dukiyarsu suna gaba da waɗanda suka karɓi musulunci bayan fatu makka suka yi yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun idan muka kula waɗannan sifofi ne da ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata bayan ya faɗi cewa a bar kafirai fazarhum fi ghamratihim hatta hin a bar kafirai a cikin ɗimosu har zuwa wani lokaci Allah bai fayyace ɗimuwar ba da me na ɗimuwa suke ciki abubuwa da yawa suna ƙarƙashin wannan kalma ta ɗimuwa ga barin bautar Allah subhanahu wata'ala ɗimuwa ga barin gaskata ayoyin Allah subhanahu wata'ala ɗimuwa wajen yin shirka da Allah subhanahu wata'ala ɗimuwa wajen rowa da rashin taimakawa mabukata da ciyar da dukiyarsu ko kashe dukiyarsu wajen neman jin daɗin duniya da ƙaryata ranar alkiyama duk wanda yana ƙarƙashin ɗimuwar da Allah ya ce a ƙyale su cikin ɗimuwa amma su mutanen kirki sai Allah su kuma ya yabe su da waɗannan jumloli innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات سوسي أكي بيانا سفوف سدلا دلا أكي بيانا شوا سوني ولد سكي جنس ورن أذابر أبنج جنس سوني ولد سكي إيماني سكي إيماني دا آيوي أبنج جنس سوني ولد باسا شركة واتو سكي إخلاسي أتشكين أيوكان سوني سكي بادا أبند سكبايرنا أيوكان na ayyukan ibada na dukiyarsu zuciyarsu tana cike da tsoro zukatansu suna cike da raurawa suna cike da tsoro cewa za su koma ga ubangiji sana suke gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi wannan sune suke muqabalar waɗancan da suke cikin ɗimuwa waɗancan suna cikin ɗimuwa ba a ma tsaya aka yi maka tantance ɗimuwar da suke ciki ba saboda abubuwa ne da ba su da daɗin faɗa su kafirci ne su ƙaryata Allah su waye sai aka dunkule su kawai ba a tsaya aka yi musu filla ba muƙabilinsu kuma ta ɗaya ɓangaren ga muminai amma ga sifofinsu na ɗaya na biyu na uku saboda daɗin sifofinsu su sai aka bayyana amma waɗancan duk sai aka dunkule su aka sa su a cikin yanayi na ɗimuwa aka kira su fi gamratihim sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha kakarata ko ina karanta wala nukallifu nafsan illa wus'aha wa ladaina kitabun yantiqu bil haqq wa hum la yuzlamun Allah yake cewa wala nukallifu nafsan illa wus'aha
ba ma kallafa ma wani rai sai abin da zai iya wato ba ma kallafa ma wani mutum sai abin da zai iya waladaina kitabun yantiqu bil haqq awadanmu a wurinmu akwai wani littafi da yake furuci da gaskiya wato yake furta gaskiya wahum la yuzlamun kuma su ba za a zalunce su komai ba bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci ayyukan mutane mu'minai masu ikhlasi ya faɗi kuma hukuncin ko waɗanne ya faɗanci waɗancan da suke cikin ɗimuwa da kuma waɗannan da suke cikin ayyuka na alkhairi suke kuma jiran kyakkyawan lada daga Ubangiji subhanahu wataala sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce la nukallifu nafsan illa wusaha ba ma matsawa wani rai mu dora masa sai abin da zai iya wannan dan a nuna maka cewa abin da duk Allah yake bukata daga mu'mini yake neman mu'mini ya aikata abin da zai iya abin da ba zai bai fi karfin sa ba ibada duk da Allah ya shar'anta mana ibada ce da take daidai da ikon mu duk wani aiki da Allah ya shar'anta mana aiki ne wanda zamu iya yin sa ba mu kallafa musu komai ba da kafiri da mu'mini mu dora musu abin da za su iya ne saboda haka wanda zai saba wa Allah ba shi da bakin da zai ce ba zan iya yi wa Allah biyayya ba ba shi da bakin da zai ce ni ba zan iya sallah biyar ba zan iya yin azumi ba in azumi ya sauraka ni ba zan yi ba zan yi kaza ba ina da dukiya ni ba zan fidda zakka ba ba shi da bakin da zai faɗi haka domin Ubangiji ya ba shi wannan damar ya ba shi wannan istita'a wannan damar wanda da ita zai yi aikin saboda haka in ya ƙi yi to wanda ya ƙi ne da raɗin kansa ya zaɓi ya saɓa wa Allah ne saboda haka Allah subhanahu wataala ne da damar ya azabta shi akan wannan la nukallifu nafsan illa wusaha wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah subhanahu wataala ya kawo wannan magana a nan saboda ya nuna maka cewa duk abubuwan da ya sanya mu'minai su yi ɗin can duk abubuwan da Allah ya ambata a baya ya ce mu'minai suna yi Allah bai ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu ba suna yin abin da za su iya ne kuma sannan yana nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wataala ya kallafa musu abin da za su iya yi kuma sannan ya tsare musu abinda suka aikata na ayyukan alkhairi shine ma'anar waladaina kitabun yantiqu bil haqq a wurinmu akwai wani littafin da yake furuci da gaskiya saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai kallafa wa wani rai abinda ya fi karfinsa ba sannan kuma duk wani wanda ya aikin kwarai Allah ba zai tozarta masa aikinsa ba domin kuwa akwai waɗanda suke rubuta dukkan ayyukan bayi da suka yi komai yawansu akwai masu rubutawa duk ƙanƙantar su duk girman abinsu duk girman abin da kai littafi ne la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsah duk abin da mutum zai yi Ubangiji subhanahu wataala ya umarci waɗanda za su rubuta wannan ayyuka saboda haka duk yawan aikin ka kakkaza ci cewa akwai wani aikin da za ka yi da zai ɓuya ko ya ɓace ba a san da shi ba a bisa ɗabi'ar ku 'yan adam idan abu ya yi yawa sai a ce to a riƙa rubutawa bana in abu ya zama ba zai iya riƙe lissafin haka da ka ba sai a ce kawai ka riƙa rubutawa duk sanda kai ka rubuta wannan yana baka tabbacin cewa to abin zai zama yana nan bai bace ba duk sanda ake ce ai ana rubuta ko ce abin nan da na sa ka yaya ina rubuta to sai ka ji nutsuwa cewa to ba za a samu matsala ba saboda yana bari a rubuce Allah ba ya da buƙatar sai ya rubuta la yadullu rabbi wala yansa wa ma kana rabbuka nasiya Allah ba ya mantuwa amma dan ka samu nutsuwa sai tunda kai ɗabi'arka sai ka rubuta kake samun nutsuwa in abu ya yi yawa zalla ce a rubuta masa saboda ka kakkaji cewa kana ta aiki da yawa kana ta aiki je kayi kaza yau kayi kaza yau kayi tasbih shi ne lokacin da Abdullahi ibn Saud ya ga wasu suna ta ƙidaya tasbihinsu ɗaya biyu uku huɗu ya ce da su ku kwantar da hankalinku ko nawa kuka yi ba za a rage muku komai ba
ku kirga laifuffukan in kana kirga laifukan ka dan ne zaka tsorata ka laifi da fa yanzu ya kai kaza fa kai kai ina fatara wa kaina amma hasanat dinka ka kwantar da hankalinka ba abin da zai bace a ciki ka ji da laifukan ka tukunna shi yasa aikin hasanat ka yi shi ba iyaka kada ka ce sai ka kididdige kaza saboda haka kana gurin kakka wuce ne koko me yi ta yi iya bakin kokarin ka har ka gaje tasbihi zikiri ailala in ka yi ta yi har ka gaje amma wasu saboda riya cikin jama'a ba su ma san me suke ba amma yana jan tarbi kwal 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 cikin jama'a saboda a san tasbihi yake shi kansa bai san nawa yayi ba to bai amfani rike tarbi din tasbihi ne kai ta yi mana ba sai ka rike ba kakka dauka akwai wanda zai tafi a banza in dai kai shi dan Allah akwai bayan Allah dan ana zaune da su in dai ba wata magana ake yi mai kyau ba ko ta alheri to tasbihi ne kawai a bakin subhanallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah ba tare da wani ya rike wani charbi yana wani kwal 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 ba amma wani sai kaga shi wai in bai rike charbin nan ba ko ba a daukar shi mutuwar kirki ne ko yana ganin za a dauke shi mutuwar banza ne ko menene sai ya rike charbin ba ce aka haramun ka rike carbi ba amma kada ka zo kana nuna shi cikin jama'a wai kai kana jan carbi ba shi lokacin da ka buƙaci sai ka ja carbin ka ba a hana ka ba amma ɗaukan shi kana yawo da shi ko ka sa a wuya ko ka yi carbin da ya fi na kowa girma ka yi shi kula kula maka maka kana yawo da shi kai wato duk tasbihin ka ya fi na kowa lada ke da kowa to wanda duk alama ce ta cewa ba Allah aka nufa ba wanda ya nufa da Allah koyi aikin sa ma yake ba ya san asali Allah ce waladaina kitabun yantiqu bil haqqi a wurin mu akwai wani littafi wanda yake furuci da gaskiya shine littafin da mala'iku ne suke rubuta shi suke rubuta dukkanin ayyukan bayi kuma littafi ne wanda gaskiya ce a cikin sa babu wani abu a cikinsa wanda ba tabbatacce ba ba gaskiya ba ba ya faru ba duk abin da yake cikin littafin to ya faru na alkhairi ne ko na sharri ne a bisa wannan abinda wannan littafi ya kunsa a bisa shi ne Allah subhanahu wataala zai yi wa bayansa sakayya zai musu hisabi Allah subhanahu wataala to kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba kowa haka Allah zai sanya masa littafin aikin sa a wuyansa ce gashi dan karanta littafin ka kai kadai ma ka isa kai wa kanka hisabi in ka karanta duk abubuwan da kai kadai ma ka san ina zaka kai kanka aljanna zaka kai kanka ko wuta zaka yi wa kanka bayani da kanka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba Allah subhanahu wataala yayi haka ne dan ya ƙara bayyana adalcinsa Allah adalin bawa ne to amma yana so ya bayyana adalcinsa ga kowa bai yi maka alƙalanci da iliminsa ba da shi abin da ya sani ba abin da Allah bai sani ba alimun bi zati sudur amma ba zai maka hukunci da abin da shi ya sani ba sai ya bayyana maka hujjojin ƙarara gashi ko bayan Allah da Allah zai gana da su shi da su bayan Allah da ba za a yi musu terere ba shi da su ya keɓe da bawansa ce kai ba na yi maka kaza ba ba na yi maka kaza ba ba na yi maka kaza ba yana eh Allah kai mun kai mun bai kai bai kai na eh na yi kaza na yi kaza ya ta faɗa laifinsa ya tabbatar da yayi saboda ka sai ya gama sakankan cewa kawai ana gama wannan tambayoyin cewa za a zo a kududdune shi a tafi da shi da annaba sai ji Allah ce to yadda na suturta ka a duniya nan ma na suturta ka je ka aljanna yadda na yi maka rufin asiri
kana laifin amma ban fallasa ka ba babban kada ka ba ban bayyana ka ba na rufa ka to anan ma kashi na maka hisabi ni da kai ba wanda ya san abin da muke faru to ayo ba na sitirta ka kuma na gafarta maka to wannan littafi ne wanda yake furici da gaskiya kuma kowane mutum kowace al'umma tun daga farkon dan adam da aka halitta har zuwa karshen dan adam da zai rayu a bayan kasa yana da wannan littafi watara kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzawna ma kuntum ta'mal hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun Allah subhanahu wa ta'ala yace zaka ga kowace al'umma jasiya a durƙushe gaban ubangiji subhanahu wa ta'ala kullu ummatin tud'a ila kitabi kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafin ayyukanta al-yawma tujzawna ma kuntum ta'lamun a yau ne za a saka muku abin da kusance kuna aikatawa hadha kitabuna ga littafin muna yantiqu alaykum bil haqq yana muku furici na gaskiya inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun lalle mu mun kasance muna rubuta duk abin da kusance kuna aikatawa saboda haka ubangiji subhanahu wataala zai yi wa kowace al'umma sakayya kowane dan adam sakayya akan aikinsa wahum la yuzlamun ba tare da an zalunci kowa ba saboda haka ubangiji bai maka zalunci ba a nan duniya ya dora maka abin da yafi karfinka wala nukallifu nafsan illa wus'aha bai maka zalunci ba a nan duniya ya dora maka abin da yafi karfinka sannan bai zalunce ka ba ya ki rubuta maka kyawawan ayyukanka ko wasu daga cikin kyawawan ayyukanka bai maka wannan zaluncin ba sannan da aka je ne hisabi bai zalunce ka ba aka yi maka cushe aka ƙara wani abin da baka yi ba ko wani kyakkyawan aikinka aka zare shi dan ka samu lada duk ba a yi maka wannan ba ta inda ubangiji zai zalunce ka Allah la yazribu bisqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha saboda ka ubangiji baya zalunci ko mun kankanta sa sai ma dai kai aiki daya ya dindinka maka shi ka je ka ga aikin da baka tsammanin aiki ne babba a gurin Allah ubangiji ya lullunka maka shi wasu daga cikin malamai suka ce alkitabu anan ana nufin littafin ayyukan bayi wanda shine da dama daga cikin malamai suka fassara Ibn Jarir al-Tabari Ibn Atiyya Ibn Kathir al-Allamah ash-Shaddidi rahimahullah wasu suka ce hadha kitabu waladaina kitabu yantiqu bil haqq suka ce ana nufin lawhul mahfuz wanda a cikin sa ne Allah subhanahu wataala ya rubuta dukkanin abubuwan da za su faru a duniya a rayuwa na kowa da kowa ubangiji ya riga ya taskake shi a nan wasu suka ce shi ake nufi da waladaina kitabun yantiqu bil haqq yana magana da gaskiya wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi da yana magana ko yana furici da gaskiya shine duk abinda yake cikin sa in ka karanta shi zaka ga ya dace da abinda ya faru babu wani abu da yayi kunsa wanda ya saba wa abinda ya faru shine yantiqu bil haqq wato inda mutum zai karanta shi zai ga kamar karatun shi karan kansa zai karanta kansa da gaskiya Ibn Ashur yake cewa ba abinda zai hana ka ce yantiqu bil haqq shi littafin kansa ya furci me zai hana harfan kansu da aka rubuta da wane ranar juma'a da karfe 5 ya zo tafsiri gwallaga ya zauna gaba ya zauna a dama ya zauna a hagu ya saurara ya yi gyangyaɗi duk abinda yake ciki din nan kawai kana zaune ka je yana ta faɗa kansa yana karanta kansa da kansa ya ce babu abinda ba zai yiwu ba qudratullahi la tuhad ba a yi wa ƙudurar Allah iyaka sam'ani yana cewa wannan aya tana daga cikin abinda su malamai suka kafa hujja da ita akan cewa
wanda duk ya rubuta wa mutum rubutu ya aika masa to kamar yayi magana da shi ne baki da baki abin da yasa suke kawo wannan anan da misali zaka ga zaka yi fada da wani kace wallahi bazan ƙara maka magana ba wallahi bazan ƙara maka magana ba sai kuma ka damu kana son ka ga masa wata wani abu gashi karin tsuwa ko baka son ka fara sai kace ah to bari rubuta masa bari rubuta masa ai sai ka dan rubuta sai ka fara kai masa sai ka zo kuma kana fatawa to ni na ce bazan yi masa amma na rubuta masa to shin wannan rubutun daidai yake da nayi magana da shi kwarai kuwa a za kitabu na yanda kace saboda haka ka karya rantsuwar ka sai kai kafara kuma in banda ka san zaka bukace shi me ne rantsuwa ba kai magana da shi saboda Allah ko bata maka yi wata rana zaka so ka gaya masa bakan magana kai ma to in ka ce ba zaka yi masa magana ba ka rufe bakin kanka da kanka to shine suke kafa hujja da wannan waladaina kitabun yantiqu bil haqq sannan Allah ya ce bal qulubuhum fi ghamratin min hadha bal ba haka bane bari wannan qulubuhum fi ghamratin min hadha zukatansu suna cikin gafala game da wannan suna cikin rukkanwa game da wannan wato game da wannan littafi walahum a'malun min duni zalika suna da wasu ayyukan ma ba waɗannan ba hum laha amiluna su masu aikata su ne wato an koma maganar kafirai na farko da Allah ya yi maganar su a baya a yahsabuna annama nubidduhum bihi min malin wa bani nusari lahum fil khairati bal la yash'urun Allah a baya ya yi maganar waɗanda yake ba su dukiya yana ƙara musu ƴaƴa da dukiya suna zaton cewa yana gaggauto musu alkhairi ne ko yana gaggauto musu sakamakon alkhairi ne Allah ce a'a ba sa ganewa ne shine aka sake dawo magana akan su aka ce bal bari ba haka bane qulubuhum fi ghamratin min hadha zukatan mushrikan nan zukatan arnan nan suna cikin rabkanwa min hadha daga wannan littafin ko dai ya zama min hadha daga shi wannan littafin da Allah ya ce yana nan zai yi furici da gaskiya waladaina kitabun yantiqu bil haqq su hankalinsu bai zo kan wannan ba har yanzu ko kuma min hadha alquran wannan alquran da ake karanta musu qulubuhum fi ghamratin min zukatansu suna cikin dimuwa suna cikin gafala ba sa sauraron alqurani ko ma an karanta musu ba sa tsaya su fahimce shi ba sa tintini a kansa ibnu jarir at-tabari yake cewa ma'anar ayar mal amru kama yahsibu ha'ula'il mushrikuna al'amarin ba kamar yadda waɗannan mushrikan suke tsammani bane min anna imdadana bima numidduhum bihi min malin wa bani na cewa abinda muke ƙara musu muke kuma ƙara musu na ƴaƴa da dukiya bi khairin nasuquhu bidhalika ilaihim muna koro musu ko na gargado musu alkhairi ne waridan minna anhum ko wanne yana nuna mun yarda da su ne lakin da qulubuhum fi aman an hadha alquran zukatan su ne suke wato makance ba sa kallan wannan alqurani ba sa ganin sa hakanan al-alusi shi ma a tafsirin saruhul maali yake cewa bal qulubul kafarati zukatan kafirai fi ghaflatin wa jahalatan min alladhi bayyana fil qur'ani min anna ladayhi ta'ala kitaban yantiqu bil haqq wa to tafsiri na biyu cewa kafirai dinnan a gafala suke arabka na suke wasu tsaya sun lura da abin nan da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cewa a wurin mu akwai wani littafi wanda yake furici da gaskiya wa yuzhiru lahum a'maluhum as-sayyi'a ala ru'usil ashhad fa yuzawna biha littafin da zai bayyana zai banka da kyan munanan ayyukansu a cikin taron dandazon al'umma a ranar gobe kiyama kuma a yi musu sakayya da ita Allah ce walahum a'malun min duni zalika hum laha amilun kafirai suna da wasu miyagun ayyuka kuma min duni zalika banda waɗancan ayyukan Allah subhanahu wataala ya ambaci ayyukan muminai ya ambaci ayyuka kyawawa na muminai tsoron azabar Allah imani da ayoyin Allah
wato rashin shirka da Allah da kuma bayar da abin da suka mallaka da dukiyar su ko kuma ayyukan kwarai da suke yi dan Allah wadannan ayyuka duk mu'mini suna da su to su kuma wadannan suna da wasu ayyuka daban walahum a'malu min duni zalika wato banda na wadancan mu'mini da suke kyawawa su suna da munanan ayyukan su hum laha amilun wanda su suke aikatawa da wannan suka cancanci azabar mu الواحد يكتاهم لها عامل إجماع المفسرين وأصحاب المعاني على أن هذا إخبار أما سيعملوه من أعمالهم الخبيثة التي كتبت عليهم لا بد لهم أن يعملوها وسنك كما لم يسكتي ولهم أعمال من دون ذلك سنة دوس أيك بند ونن أك أمبتا في القرآن بند ليفوكا سنن دوكا جانا أمبتا سنة دوس ليفوكا كمدبا ونن ذاسي سنن غبا kuma za a kama su da wannan laifukan saboda haka Allah subhanahu wataala yana fadar ayyukan da suka yi kuma yana fadar wasu ayyukan da kafiran za su zo su yi nan gaba wanda a yanzu lokacin da alqur'ani yake sauka ma ba su yi su ba saboda haka ubangiji ya fadi laifin su kuma ya fadi laifin na gaba da su wadanda za su zo nan gaba su yi wasu laifukan da na farko ma ba su yi ba kuma ubangiji subhanahu wataala zai musu sakayya akan wannan malamai sun yi fassara daban-daban a game da wannan gaba walahum a'malun min duni zalika ma ina ganin saboda lokaci zamu takaita anan insha Allah gobe zamu karasa wannan gabar sannan kuma ayoyi na gaba abinda muka faɗa ne daidai Allah ba mu lada wanda muka yi na tuban harshe da kuskure Allah ya fi mana sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh